to akwai albarka ta gaba wadda tana da alaƙa da albarka annabi Isa tana da alaƙa, haka suke tare suke, kamar yadda hajji da umra suke. shine kashe dajjal. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da za a kashe dajjal ne a cikin wannan ƙasar ta Sham, kuma a daidai masallacin Baitul Maqdis nan ne za a kashe dajjal. Sharrul ghaibi yuntazar. Wanda wani idan ya ji an ce kashe dajjal zai ɗauka ai ba wani abun babba bane, a'a baka san dajjal bane. Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda wani sahabi da ake kira Hisham bin Ammar al-Ansari yake ba da labari, yace ma baina khalqi adama ila qiyamis sa'a amrun, yace wallahi tsakanin halitta annabi Adam har zuwa tsayuwar sa'a babu wani al'amari akbaru minad dajjal, wanda a mafi girma bisa ga dajjal. Babu wani al'amari mafi girma sama ga dajjal tun haifuwar annabi Adam, tun halittar annabi Adam har zuwa duniya ta tashi, babu wani bala'i wanda ya girman dajjal. Hadisi ne sahihi, yana a cikin al-musnad na imamu ahli sunna wal jama'a as-sabir fil mihna imamu Ahmad bin Hanbal, hadisi na 16,218 da 16,220. Sannan yana cikin sahihu Muslim, hadisi na 7,252 da hadisi na 7,253. Yana a sahihul Jami, hadisi na 5,588. hadisi ne wanda yake sahihi, babu ko shakka. Don haka babu bala'i wanda ya kai dajjal. Musulunci bai taɓa haɗuwa da fitina da tashin hankali wadda ta kai fitinar dajjal. Don shi na kashe dajjal ba ƙaramin hutu ba ne, ba ƙaramar rahama ba ce ga musulunci. Zai yaƙi duniya ya shiga gabas zai kudu da arewa, in ban da garin Makka da garin Madina. Kai duk da garin Madina sai ya dawo daidai inda dutsen Uhud bai iya shiga, ya sa hannu ya bugi ƙasa sai garin Madina ya girgiza. Za mu zo ga wannan bayani kan aya ta 3 zuwa ta gaba. Za mu zo, za ku ji yadda zai yi magarin Madina. Zai zagaye duniya ya rika sa barnoni daban-daban. Babu wata banna wadda ka sani da wadda baka sani wa face Dajjal ya zamo shine shugaba gare ta. Don shi ne hadisi Anas bin Malik wanda Imam al-Bukhari ya zo da shi a littafin sahih, hadisi na 7,131, Imam Muslim a sahih hadisi na 2,933, Imam Ahmad a al-Musnad hadisi na 4,804, sa'an nan da Imam Abu Dawud ya zo da wannan hadisin 2,216. Annabi ya ce ma min nabiyin, babu wani annabi daga cikin annabawan Allah illa qad anzara ummatahu al-a'war al-kazzab, face sai ya yi ma al'umma ta ka shaidi da dajjal. Duk annabawa sai su yi ma al'umma suka shaidi da dajjal, saboda sun san sharrin da ke cikin dajjal, sun san bala'i da fitina wadda take cikin dajjal. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta fitintinu na ayyamu dajjal da fitinatul dihaima, ya ce ba ta barin wani gida fati sai ta shiga cikin gidan nan ta mari waɗanda ke cikin gidan. Fitina ce, musiba ce wadda dukkanin mai imani ya kamata ya zubar ma hawaye saboda irin bala'in da ke cikinta. Annabi ya ce inna bayna yadayhi sa'a fitanan ka qita'il laylil muslim, gabanin kiyamar ta tsayu ya ce za a samu fitintinu kamar wani yankin dare mai duhu. Musulunci zai ja baya. A wani hadisi ya ce ya kharuju dajjal fi khifatin min ad-din, dajjal zai fito a lokacin da addini yayi sauki, yayi taushi, addini ya ja baya. Mata suna fita tsirara, ana shan giya, ana zinace dare da rana, mutane su zo tsakiyar hanya kamar dabbobi suna barbara, ana cin zalunci, a ci dukiyar maraya,
a ƙwace haƙƙin talaka bai da mai ƙwato mishi, ana kisan mutane dare da rana babu dalili, mai kisan bai san dalilin da yasa yake kisa ba, wanda aka kashe din bai san laifin da yayi aka kashe shi ba. Lokacin da duniya ta cika da irin wannan yanayin, sa'an nan ne dajjal zai bayyanu. Idan dajjal din nan ya tashi, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce inna dajjal ya kharuju fi ardin bil mashriqi, zai fito wata ƙasa ce a gabas yuqalu laha khurasan, wadda ana kiranta khurasan, wadda wannan khurasan din yankoka ne na ƙasashe daban-daban, domin yau turawa su yi ɗaiɗaiɗai da ƙasashen na khurasan sun kakkasa ta a shekarar 1968 da zuwa 1979 sun yi ta yayyanka ta. Wani yankin tana cikin Iran, wani yana cikin Afghanistan, wani yana cikin Tajikistan, wani yana cikin Turkmenistan, wani yana cikin Uzbekistan, sun yi ɗaiɗaiɗai da wannan yankin. To a wannan yankin na Khurasan nan ne dajjal ɗin zai fito. Har ya ce lokacin da dajjal zai fito ma musulmi suna cikin wani nau'i na yaƙi. Annabi ya tambayi sahabbai shi, ya ce sami'tum bi madinatin janibin min hafil barri wa janibin min hafil bahar, ya ce kun taɓa jin wani gari wanda ɓangaren garin yana bisa tudu ɓangare kuma yana cikin ruwa? Kun taɓa jin wannan garin? Ƙalu na'am ya Rasulallah, suka ce mun taɓa ji ya manzon Allah. Ya ce to wannan garin, ya ce la taqumu sa'atu hatta yagzuwa ha 70,000 min bani ishaq, ya ce duniya ba ta tashi sai an samu mutum 70,000 daga cikin ɗiya annabi ishaq sun yaƙi wannan gari. Ya ce fa'iza ja'aha, idan suka zo ma wannan garin nazalu za su sauka bayan garin, falam yuqatilu bi silahin, ba za su yaƙi da takobi ba, walam yarmu bi sahamin, kuma ba su harbi da wani abin harbi, ba su harba wani mashi. Wa inna ma qalu, abin sani kawai annabi ya ce zance kawai za su ambata wanda da wannan zancen za su ci nasara. Wani zance ne? Ya ce za su ce la ilaha illallah wallahu akbar. Suna faɗin haka fayyas kutu ahadu janibaiha, sai ɗai daga cikin ɓangare na garin sai ya zubi, ginoni su faffaɗi, gari ya kama girgizawa. Sun mai ƙulu na saniya, sa'an nan karo na biyu su sake cewa la ilaha illallah wallahu akbar, fayyas kutu janibuha al'akar, sai ɓangarenta na daban wanda yake cikin ruwa shi kuma ya shiga roshewa yana girgiza. Sun mai ƙulu na salisa, sa'an nan su faɗe ta uku, la ilaha illallah wallahu akbar, fayyufar rajulahum, sai a buɗe musu garin, fayyadkhulunaha, su shiga garin, fayyaghnimuna, su kwashi ganima. Famaina mahum yaksimuna al-ganaim, suna cikin rabon ganima iz ja'ahumus sarih, sai ga wani mai shela ya zo musu. Suna cikin rabon ganima mai shela zai zo, faƙala ce musu inna dajjala qad kharaja, kai canku dajjal ya bayyana. Fa yatrukuna kulla shay'in wa yarji'un, sai su bar komai na ganima, hankali ya tashi, musiba ta zo, su bar komai su fito daga cikin wannan gari. To daga wannan lokacin duniya ta shiga cikin wani yanki na musiba. Zai fito a ɓangaren Iran, Afghanistan, Tajikistan, Turkmenistan da kuma Uzbekistan. Hadisi ne na Abubakar As-Siddiq Al-Akbar, yana cikin aljami'i na Imam Tirmidhi hadisi na 2235, Sunan Ibn Majah hadisi na 472, Sahihul Jami' hadisi na 1607, sa'annan silsila as-sahiha hadisi na 1591. Wannan kasar wadda ita ko musulmi za su yaƙa, wadda ɓangaren tana bisa tudu, ɓangaren tana cikin ruwa, ƙasar Turkey ce. Mun san Turkey wannan? Ƙasar Turkey ce Turkiya. Za mu zo ita makanta in mun zo bayanin Dajjal nan gaba kaɗan. Hadisin kuma yana cikin Muslim, hadisi na 7,193 da 7,194. A wani hadisi
da Muslim ya zo da shi kuma Imamu Ahmad ya zo da shi, wannan lafazin na Ahmad ne, ya ce ya kharuju dajjal min yahudiyyati Asbahan, ya ce ko a Khurasan ɗin wani yanki ne dajjal ɗin zai bayyana ne a yankin da ake kira Khurasan, abin na Asbahan, wanda Asbahan cikin Iran ne. Annabi ya ce zai bayyana cikin Yahudawan Asbahan, wanda waɗannan Yahudawan tun a wannan lokacin, tun sama ga shekara dubu sun lalaba, sun je suna lalabe har sun kai kansu ƙasar ta Asbahan don inda dajjal zai fitowa, don sun san da shi, haƙƙun sun san da shi, kuma sun san dajjal ɓatacce ne, amma sun yadda za su bi dajjal ɗin da dai su bi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda tsananin ƙiyayya sun fi gwammace musu bi dajjal ɗin a shiga wuta duka. Ya ce ma'ahu 70,000 minal yahudi, tare da shi a wannan garin na Asbahan kam ɗinai yana tare da mutum 70,000 daga cikin Yahudawa. Su ne sojojin shi na farko, su ne mutanen farko da za su fara biye shi, sa'an nan mata su yi tururuwa zuwa gare su. Don haka gayyar dajjal gayya ce ta Yahudu da kuma mata, da duk wani mai sha'awa da kuma son Yahudu. Don haka zai ci gaba da ƙarfi, ya ci gaba da ƙarfi. Ana haka zai yaƙi ko'ina, ya je ya sa a yi ruwan sama, ya tayar da matacce, shukokinku ya sa su ƙara kyau in kun bi shi, in ba ku bi shi ba kuma ya sa su lalace, ya sa wancin, ya sa ayyuka waɗanda Ubangiji ke yi ya ta aikata su, sannan yana tafiya ne cikin iska. Don haka musulmi za su shiga cikin wani tashin hankali. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce fa khiyaru ahlil ardi, ya ce a wannan zamanin mafi alkhairin mutanen ƙasa alzamuhum muhajira Ibrahim, shine wanda ya lizimci ƙasar ta Sham ya koma can ya zama ne ya tare, shi a mafi alkhairi daga cikin mutane. Hadisi yana a sunan Abi Dawud da hadisi na 2482 da kuma silsilatul ahadisi sahiha hadisi na 3203. Don haka musulmin kwarai za su tare a can. Limamin musulmi ma zai kasance a can, shine Imamul Mahdi, bayan ya bayyanu bainal maqami wa rukun a garin Makka, shi ma zai kwashe ya tare ya koma can ƙasar ta Sham. Albarka Allah za ta koma ƙasar Sham, musulmin kirki za su taru ƙasar Sham. Ana cikin sallah asuba, wa yanzilu Isa ibn Maryam, sai annabi Isa dan Maryam ya sauko. Liman na ganin shi sai liman ya ja baya, shi ya gane shi sai ce a shiga gaba. Faya ummahum, ya limance su. Ana nan cikin masallacin Baitul Maqdis ana sallah, za a ga annabi Isa, ba a ma san annabi Isa har ya faɗa da dajjal ya kashe dajjal ɗin ba. Zai zo kawai ya limanci mutane. Fa'iza rafa'a ra'asahu minar raka'a, idan ya ɗaukaka kai ne daga ruku'i, ƙala sami Allahu liman hamida, sai ya ce sami Allahu liman hamida, yana cewa haka, me muke ce rabbana lakal hamdu, sai ce qatalallahu dajjal, sai faɗa mu duniya ya ce Allah yau ya kashe muku dajjal. Hadisi yana cikin sahihu Ibn Hibban, hadisi na 6812, yana cikin sahihul Mawarid na Sheikh Nasiruddin Al-Albani, hadisi na 1598. Wani hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yanzilu Isa ibn Maryam indal mannara albaida sharqai Dimashq, ya ce annabi Isa zai sauka a gurin manara, ganuwa albaida ta masallacin Baitul Maqdis a gabas na ainihin Dimashq. Hadisi yana cikin al-Mustadrak ala sahihaini na Abu Abdullahi al-Hakim an-Naisaburi, hadisi na 8507. Wani hadisin kuma na Imamu Tirmizi, annabi ya ce yaqtulu ibn Maryam ad-Dajjal bi babil Lud, ya ce a wani wuri da ake kira babu Lud, nan ne annabi Isa zai kashe Dajjal. Sun kashe kunne sun ji haka. Yanzu haka idan ka je Palestine
za ka ga training base na yahudawa inda sun ka aje sojojinsu sun ajiye su na a babu lud suna jira annabi isa ya zo kashin dujjal ɗin daidai babu lud ko a intanet ka shiga za ka iya ganin shi don haka annabi isa ya zo nan ya ce zai kashe dujjal annabi ya ce to shi dujjal ɗin da ya ga annabi isa zai ruga sai ya kama narkewa kamar gishiri cikin ruwa haka zai kama narkewa kamar yadda gishiri yake narkewa cikin ruwa haka zai kama narkewa sa'annan ya ruga ba ya mutu ba ne an fahimta wani siddabaru ne da ƙarshe annabi isa zai bi shi ya je ya kashe shi cikin karatunmu na gaba can za mu sake dawowa nan za mu ji yadda za a yi karin batta tsakanin annabi isa alaihi salatu wassalam da dajjal sharrul ga'ibi yuntazar annabi isa zai kashe shi duniya ta samu kwanciyar hankali sa'an nan ya juji da majuji su bayyanu kuma a shiga wani tashin hankali su ma ya juji da majuji a nan ƙasar ta sham za a kashe su wallahi ƙasa ce wadda ta tara albarka mai yawa ƙasa ce wadda ta tara alkhairi mai yawa shi yasa wannan tafiyar da aka ɗauko minal masjid harami sai aka zo ilal masjid al-aqsa Allah ko bai tsayu nan bai ce allazi barakna haulahu wadda Allah ya sanya albarka ga gefanta ƙasa ce mai albarka Allah ya magana da annabi Musa ba karo ɗaya ba a wannan gurin hasken ubangiji ya bayyanu ga dutse wannan wurin dutsen ya watsi annabi Musa ya faɗi yana somamme a wannan gurin ne aka haifi annabi Isa ba tare da uba ba a cikin wannan ƙasar ta Sham ne Dajjal zai mutu kuma cikin annabi Isa zai dawo ko na aka haifi annabi Isa a cikin ƙasar aka je da shi sama kuma idan lokacin dawowar shi ya zo kuma a wannan ƙasar nan ne zai dawo idan ya dawo a nan ne zai limanci mutane sannan a nan ne zai kashe dajjal sannan ya juju da majuju nan ne za su mutu cikin ƙasar wuta wadda za ta kama koran mutane da amerika da ko'ina za ta kora mutane ai ta gudu za ta tara mutane ƙasar sham ta kwana inda suka kwana ta tashi inda suka tashi haka za ta kora mutane annabi ya ce za ta tara mutane ƙasar sham don haka ƙasashe wadda ta tara abubuwa masu yawa cikinta lokaci yana isa maɗauki lokaci ya yi ko? in Allah mai kowa mai komi ya kai mu insha Allah ta'ala za mu ɗauka daga nan inda muka tsaya mu ɗauki sauran falalolin sannan sai mu cire tafiyanmu zuwa sama ta 7 domin mu ji wannan tafiyan mai albarka wadda aka yi tare da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam